Jamila wai me haka? Jamila. Kai. Maryam, wallahi ba zan iya jimawa a cikin nan gidan ba. Na farko babu wuta. Wannan gidan wallahi mutum ya zana ciki sai ya dahu. Wai tsayin tambaye ki ma tukuna. Kayan ki da za a kawo gobe. A ina za a je? Kina ganin cikin ɗakin nan zai ɗauka kayan ki? A saka wanda za su shiga sauran a maida su gida. To. Ni fa abin haushi ma babu abinci a cikin gidan nan ba. Alhamdulillah. Mun zo mu ɗauki amarya ne ba nan bane ba gidan an canza wani. Me kake nufi ba nan bane gidan amarya? Ya shi ba ke magana da Allah ne. Assalamu alaikum. Ki yi biyayya ga mutanen nan da suka nan ba nan ne gidanki ba. Duk gidan da suka kai ki to ki zauna nan ne gidan mijinki. Na shiga uku na. Wannan irin manyan motocin? Wannan mota ta uku ita za mu sa amarya a ciki. Sauran kuma ƙawayenta za su iya shiga. Maryam kin san inda za su kai ki ne? Wallahi ban sani ba. Amma dai Al'amin ya ce in bi su da abin da suka ce in yi kuma na yarda da shi. Amma je ko? Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolon, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna bada maganin aikata istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haihuwa. Rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C duk muna bada maganinsu. Muna bada maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya.
za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Road cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai. Maryam, irin wannan tambatsatsen gida haka? Wallahi ban sani ba. Na yi da na sani biyo mutanen nan. Ban waya nan kira ɗan. Ba sai kin kira shi ba amarya. Tabbas nan gidanki ne. Shigo kawai cikin aminci.